da'awa salafiya yanzu alhamdulillah tayi farin jini tayi kwarjini mu da muka fara da'awar irin waɗannan da waɗanda suka gabace mu a ƙasar nan irin su Abubakar Guni muna fatan Allah ba mu labar wahala da bakin jini da zagi da tsinuwa da muka sha tun daga kan yan bid'a harin ahli sunna ɗan uwanmu Allah ba mu labar zagi da muka sha kuma ba mu fatan Allah ya kowa hisabi don mun ce mun yafe amma matsalar ita ce kai yanzu an zo lokacin da da'awar ta yi farin jini kana son ta ka ji sun koya maka alqur'ani da hadisi me yiwa ma duk wanda suka koya maka yan bid'a ne tana iya yiwa to amma sai ka zo kana so ka yi da'awa salafiya to gaskiya sai ka je kuma wurin waɗanda suka iya ka je ka koya so da haka ina bayar da ɗan uwa wannan shawara a nan Najeriya akwai waɗanda za su iya koya maka da yawa idan ka tafi ƙasashen Laraba akwai waɗanda za su iya koya maka a kowace ƙasa amma dai kowace ƙasa ina son kar ka je kawai ka samu wani ya ruɗe ka cewa ai shi ahli sunna ne ai shi ma yana da'awa zuwa ga Qur'ani da sunna a tuntuɓe shi kana da'awa ala manhaji salafil umma irin da'awar su Imam Bukhari irin su da'awar su Imam Muslim irin da'awar su Imam Malik a waɗannan zamanin irin da'awar su Uthaymeen irin da'awar su Muhammad Nasiruddin Al-Albani irin da'awar su Ibn Baz a zamanin na tsakiya irin da'awar su Ibn Taymiyyah da su Ibn Al-Qayyim da waɗanda suka biyo bayan su irin su Shawkani irin su Muhammad bin Abdul Wahhab in har ka ji ya ce maka kai tsaye eh to insha Allah salafi ne don in ba salafi bane baya kaunar waɗannan mutanen da aka faɗi don Imam Ahmad ya ba mu ma'auni yau shekara 1300 da ta gabata yace na daga cikin alamar dan bid'a baya so a ambaci malaman ahlus sunna in ka ji mutum yanzu misali a Najeriya ba da an ce Abubakar Guni baya kauna ko to dan bid'a ne don Abubakar Guni salafi ne to ma'auni kenan in ka daga ka tafi Saudi Arabia aka ce bin ba zai ce baya kauna bin ba baya kauna Uthaymeen dan bid'a ne ka shiga duniyar musulunci kasashen Laraba Urdun da Syria aka ce mishi Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce baya kauna shi dan bid'a ne in ka daga ka tafi aka ce mishi Shawkani Siddiq Hassan Khan ya ce baya kauna su ka ce mishi Ibn Taymiyyah Ibn Abdul Hadi Ibn Al-Qayyim Ibn Kathir ya ce baya kauna su alama ce ta dan bid'a aka ce Bukhari Muslim Abu Dawud Nasa'i Tirmidhi Ibn Majah waɗannan su ne a immatu salaf a zamanin su ya ce baya kauna su shikenan alama ce ta dan bid'a don haka muna da ma'auni ne da nan da nan muke iya ganewa a lokacin ko ba ma muka yi da su ya ga mutum da dogon gemu mun zauna da shi a gaban Ka'aba da yankakken wando da gangan lokacin sai ka ɗauko littafin bin Baz sai ka buɗe sai ka miƙa mishi wata magana to ba ya ce wa yanzu kai mu ce me yasa ci abin Baz da me bin Baz ya maka ha bin Baz ya ce Allah a sama yake yanzu a kai baka yadda Allah a sama yake zai to shikenan alamar dan bid'a ne haka a nan yanzu ko magana kuke yi ka ce Abubakar Guni ya ce a wuri kaza ka gwada shi ka gani ya ba ga fuskar shi da ko mishi littafin sifatu sala na Muhammad Nasiruddin Al-Albani ka ce ka gani Albani Muhammad Nasiruddin gashi a cikin littafin shi ina fata an gane alamatul mubtadi'a alwaqi'iyya ala ulama'i ahli sunna alamar yan bid'a ita ce cin mutunci da cin zarafin malaman ahli sunna ba su kaunar su ko sunan su ba sa son su ji an faɗi ko kun fahimta asalin wannan na daga dalilin da ya ja mini bakin jini ni ban kai matsayin su ba ko kadan amma saboda na sa wa kaina suna Albani wani da an ji aka ce Albani sai ji kamar zai mutu sai sa duk inda zan rubuta ni kuma sai na rubuta Albani din ilmutu bi laizika ina fata an gano Allah maraukakin sarki ya taimaka shi yasa duk inda zaka ji zan yi wa'azi ko a gaban su wane ne sai na samu yadda zan ce Guni ya ce kaza Guni ya ce don a gane imaninka da sunna ko kuwa ka karanta shanti ya ce na daga cikin alamar ahli sunna masu bin manhajin salaf su ne suna kaunar malaman hadisi da malaman fiqhu da sauran malaman musulunci to alama kenan ta ahlus sunna amma salafi dan kenan waɗannan ba nan na suna tabbatar akwai ahlus sunna amma ba salafiyuna ba
madaukin sarki ya taimaka.